ya taya ka addu'a ya roƙa maka Allah gafara, to duk mutanen da suka fito daga Yemen, Umar get yayi, ku daga ina kuke? Daga waje kaza, a cikin ku akwai wani? A'a babu. Har tawagan Uwais din yazo. Umar me yasa? Yace manzon Allah ya ce duk wanda Uwais ya mishi addu'a Allah zai karba. Wai Uwais din shi menene? Annabi ya ce ya kyautata ma uwarsa ne na ƙarshe. Kai dai ka san ai ba sallah fi sayyidina Umar ba ya fi su iyamun laili ko karatun alkur'ani bane. Annabi ya ce sirrin Uwais shine kyautata ma uwarsa. Ba abinda mutum zai rike yanzu addu'o'insa su samu shiga a wajen Allah, wallahi kaman kyautata ma uwa, kaman kyautata ma uwa. Abdullahi dan Mas'ud wani ya same shi daga cikin almajiransa, ya ce mishi Allah gafarta malam, bisa kuskure tsautsayi na kashe wani, na rasa yayi zan yi, Allah zai yafe mini. Ya ce mishi kana da uwa? Ya ce uwa ta tana. Ya ce ka je ka yi ta kyautata mata. Babu abin da ke sa Allah ya yi saurin karɓan addu'ar mutum kamar Allah ya ga kana kyautata wa mahaifiyarka. Ka dubi yanzu yadda mutane suka mai da iyayensu. Kaga mutum duk inda zai je a mota, matarsa a mota, 'ya'yansa a mota, da falonsa da AC, ɗakinsa da AC, da falon matarsa da AC, falon ɗaki, garejin motarsa da silin, amma ɗakin uwarsa babu silin. Akwai irin su ko babu? Akwai. Sai ka samu uwarsa tana gidan gado inda suka zauna da ubansa tana cin, shi kuma ya ware ya gina gida ya ɗebi matarsa da 'ya'yansa ya zuba. Idan yamma yi sai a zuba abinci a kula a kai mata. Allahu akbar. To yana daga cikin abinda Allah ke ba da garaɓasar amsa addu'a shine kyautata ma uwa. Duk halin da kake ciki karka bar uwarka ta walakanta, karka yadda. Ko a cikin gida ne a ce zanin uwar wani tafi zanin uwarka, karka yadda. Karka yadda. Ka gyara ma uwarka wajen zamanta, ka kyautata mata ɗakinta. Duk abin da ake yi ka yi mata, za ka ga yadda za ka yi rayuwa mai kyau. Za ka yadda za ka yi rayuwa mai kyau. Duk wanda ya taɓa iyayensa a rayuwa bayi gamawa da duniya lafiya. Duk wanda ya taɓa iyayensa bayi gamawa da duniya lafiya. Allah ya samu dace. Au hasanatun taqaddamat minhu, ko kuma akwai wani kyakkyawan aiki da ya gabata daga wajen wannan mutum, ja'ala Allah subhanahu ijabata da'awatihi shukran li hasanatihi, to Allah sai ya sanya karban addu'ansa ya zama tukuici na wannan kyakkyawan aikin sa. Kun gane ko? To yanzu kai idan ka ji ya roki Allah sai ka dauka addu'ar da yayi ne ta ci, a'a Allah ya mai tukuici ne akan wani aiki da ya aikata na alkhairi. Aw sadafa waqtan ijabatin wa nahwi dhalika, ko kuma ya dace da lokacin amsar addu'a, sanadiyar lokacin aka amsa addu'a. Fa ujibat da'awatuhu, sai aka amsa addu'ansa. Fa yazunnu zannu, saboda haka wani mai zato sai yayi zato anna sirra fi lafzi dhalika du'a, sirrin lafazin addu'ar ne. Fa ya'khuzuhu mujarradan an tilka al-umur, sai ya dauki wannan addu'an tsuranta daga barin abubuwan da shi mutumin yayi wadda su ne sanadiyar amsa addu'ar, allati qaranatu min zalika da'i, wadda ta hadu da addu'ar daga shi wancan wadda ya addu'ar. Yan uwa mun gane? Saboda kai idan ka ji addu'ar sai ka dauki addu'ar ba tare da kayi aikin da shi yayi a sanadiyan aikin aka amsa mishi addu'arsa ba.